ina taya Balansi Photography murna na cika shekara 27 ana aiki, sannan kuma babban fata na ya kasance cewa ya ƙara fan haka, Allah ya ƙara ɗaga shi, ya ƙara buɗa shi ta inda bai taɓa tsammani ba, domin cewa in Allah ya ɗaga Balansi mu ma Allah ya ɗaga mu. Abu na farko kuma da nake ƙara jaddadawa nake ƙara magana a kai, Balansi ya taimaki mutane a arewacin Najeriya. Babu inda za ka ji ka ce mutum yana ɗaukan hoto ya ce ma bai ƙara da Balansi ba, in bai zo ofis ɗinsa ya ɗauki wani abu ba, to a handle ɗinsa ya duba ya ɗau wani abu. Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ka ce baka ƙara da Balansi ba, dan in za ka tara hoto masu hoto sama da guda 500 da wahala mutum 450 ba su ce ma ba su ƙara da Balansi ba. Sai dai in son zuciya, ka san rayuwa ɗan adam kowa da irin nasa, wani yana wa wani hasada, amma dai gaskiya magana ta domin Allah, Balansi ya yi, kuma ina ƙara yabansa. Sunana Faisal Turawa, wanda aka fi sani da Faisal Turawa Photography. Ni staff ne a Balansi Photography, har ta kai ga Balansi ya yaye ni na zama mai foton kaina da kaina, na buɗe nawa nake zaman kaina. Kuma Balansi gaskiya ba abin da za mu ce Balansi sai godiya ga Allah, saboda Balansi baya kyashin ya taimaka maka ka zama wani. Ya taimaki al'umma gaskiya ban san adadi ba. Duk wani mai photography da na sani a jihar Kano ba wanda zai ce bai ci arzikin Balansi ba. Balansi mutum ne wanda often yake komai nasa a rayuwa, ba zai iya rufe maka. In kai masa kuskure zai ce a wani kayi kuskure ka gyara, in kayi daidai zai yabe ka. Wannan shine da na san abin da na san da Balansi yake dauke da shi. Gaskiya da wahala a cikin mutane a arewacin Najeriya ko in ce a Afirka kaga mutum ya ce wai bai san Balansi ba, ko kuma bai dau wani abu na darasi daga gare shi ba. Saboda cewar misali na san Balansi Kano, Kaduna, Katsina, Bauchi, Jigawa, Adamawa, Yola, su har Nijar ma gaskiya babu inda zai ce ba shi da class, wanda zaka ce ya taso daga wani state ya zo bai ƙara da Balansi ba. Gaskiya da wahala, saboda dan Nijar ma dai na kamar ta zama kamar gida a gaskiya. Balansi sai dai Allah, saboda Balansi baya mugunta, bai santa ba gaskiya. Ban san ya ba ma sun yi nan ne yayi nan gaskiya, saboda Balansi gaskiya ba shi da mugunta kuma yana taimakon al'umma. Don ko yanzu wanda ya ga bidiyon nan zai iya zuwa ya ce ya je ga Balansi, sai kayi mamaki aka ce ma ga Balansi, za ku zauna da shi ku yi hira. A lokacin aiki da Balansi na ga abubuwa canje-canje, abubuwan da ba ka so, ba zan iya cewa ga ma irinsu da yawa ba, zan iya faɗa kaɗan daga cikinsu takaitattu. A wajen Balansi Photography na fara ganin 7000. Kaga a wajen Balansi na fara ganin ɗaukan hoto a street, wanda za ka ga mutane sai ka zo ka tadda mutum 200 suna jira a wannan a yi masa hoto ya tafi, wannan a yi masa hoto ya tafi. Gaskiya ina kuma ji daɗin haka. Ko a ina ka je ka ce ka yi aiki a Balansi za a ƙara girmama ka, za a ɗauke ka da daraja da mutunci. Gaskiya Balansi is good, saboda abin da ya sa ko light kake nema duk inda ka je za ka ga light ɗin da yake amfani da shi ba lalle ne ka ganta a studio, sai ka je studio sama da 20 ko 10 ba ka ga irinsa ba gaskiya, saboda yana tafiya da zamani. Abubuwansa duk na ci gaba na zamani. Don ko yanzu ka je ka zo ka office ɗinsa, ka je ka ga wani office ɗin sai ka ce a wannan ba aiki ake ba, wasan yara ake. Gaskiya ne. A magana ta Allah, a tunanina nan da shekara 10 Balansi sai dai a ce a duk duniya ana jinsa, saboda tana nan a Chadi, akwai ta a Nijar, kana zuwa. Sannan kuma amma kana neman Balansi ko da kawai ina ka zo kana neman shi, ka zo jihar Kano, kana duba Google, kana typing, za ta fike ka ba wanda za ka tambaya, directly za ka zo har Balansi Photography. Kuma kana zuwa kana kiransa, wani bugu za ta dauka, zai daga. Ba wai mutum bane mai girman kai gaskiya, mutum ne simple man, na gaya muku. Amma na gaya muku za ku ce na zo da son zuciya. Allah ya haɗa ku da shi. Ina mana fatan alkai.